dai ba a samu damuwa ba. Wallahi duk wacce aka yi wannan da wahala ka yi shi da awa 2 ba ta yi ma magana ba. Wallahi in ka kira ta baka ji ta yi ma magana ba, sai da cewa na mai kai min ne. Wallahi in dai Allah ya so ya yarda ana yin sa jawhara ce ake rubutawa kafa 3 sai a sami lalle, sai a sami lalle, sai a sami kasar tafinta, sai a hada ruwan kaɗan za a wanke. Aka wanke ruwan kaɗan sai a kwaba wancan lallen da kasar da wannan ruwan rubutu, sai a shanya su bushe. In suka bushe rana ɗaya ma zai iya bushewa. Yana bushewa sai a ɗauke hayaki da shi. Hayaki ake yi da shi. Wallahi kana yi za ka yi mamaki.